بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون نبي أي ناي بري نابري برينا نأمر بالمعروف da na haye anil munkar. Wannan masallaci ba guri ne na wasa ba, ba guri ne na cin tuwo ba, ba guri ne na shan fura ba, ba guri ne na shan rake ko cin yalo ko shan coca-cola ba. A'a guri ne na bautar Allah, guri ne na da'a ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda haka ba za mu gushe ba, ba za mu ainihin wato gushe ba sai muna bauta daga nan har illa ma sha Allah. Saboda haka yau wanda duk bai ma taɓa wanka irin wanda yake yi ba, wankan ma da baka taɓa yi ba irinsa, baka taɓa kwaikwaye wanka irinsa ba, yau ka yi ƙalƙal ka ainihin zo kana ƙanshi da turaren ka mai ƙanshi, ba turare mai wari mai tada zuciya ba, ba turare mai ƙarni ba, a'a ba turare irin na malam gobara nisa ba, turare irin na Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Irinsa za ka sawo kana ƙanshi kana tashi kana ainihin wato ita kanta uwar gida ta ji baka taba gan sawo kanshi irin wannan ba, amarya ma baka taba sawo mata kanshi irin wannan ba, sai juma'a kuwa an ce aljuma'atu wato juma'a ita ce wacce ake cewa wanda duk ya to juma'a tun daga inda yake takowa har ya zo masallacin lada ake rubuta wa kafar dama, ake shafe wa kafar dama alhaki, hagu ake rubuta mata lada, ake shafe mata ainihin alhaki. Taku nawa za ka yi in ka taho daga sakaratsa, taku nawa za ka yi in ka taho daga karofin yashi, taku nawa za ka yi in ka taho daga birji, taku nawa za ka yi in ka taho daga kwarin a galawa, taku nawa za ka yi in ka taho daga kwarin masu gishiri, taku nawa za ka yi. Wannan kadai albishirinka mai zuwa masallaci, albishirinka mai goro ya wuce goro, fari ko ja kai ya wuce ma ja, sai dai fari. Saboda haka wannan rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, kai ku duba ku gani a alkur'ani alarammomi duk surorin da aka saukar, suratul baqarati, suratul ma'idati, suratul ali imran, suratul nisa'i, suratu, amma babu ranar da aka ce suratul talata, suratul laraba, suratul alhamis, sai juma'a kare aka ce suratul juma'ati. in kun duba ita kadai ce aka ce suratul juma'atin nan kuma wato an wa juma'a ita kanta wata baiwa, an wa wannan juma'ar baiwa, kuma an mata baiwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. manzon Allah kada aka ba saboda da'awa daya ana gafarta wa mutum bi 600,000 mutum 600,000 ake gafartawa su zama yan aljanna, wanda da ta an rubuta wuta za su shiga, a wuta za a balbal za a kona su, amma saboda juma'a bi 600,000 mutum 600,000 za a gafartawa duk awa daya saboda ranar juma'a. Ka sake juma'a nan ta wuce ka sake juma'a nan ka zo kai wasa, ka sake ka rasa ta sanda duk aka ce ka zo juma'a karka yadda rashin nutsuwa ya sa ka mangare wani garin wucewa, karka yadda rashin nutsuwa ya sa ka taka wani, karka yadda rashin nutsuwa ka tawa a nutse ka zama sakinatan wa ƙarin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ka yi. Ka zama mai haka, ka zama ainihin wato ka zo a nutse wanda duk ka san ka buga ko ka shafa ko ka mangara ko ka taka ma ka waiwayo ka nemi yafiyarsa, ka nemi ya gafarta ma, ka nemi ya yafe ma, ka zama ya afuwa. Kai kuma mai afuwa wa in kai afuwar ma dama ya ce wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. in aka buge kan kai kuma ka yafe, kakka zuciya, kakka kalli wannan wane ne muna zaune da shi makauci na ne, makauci ko abokin makauci ne, dan uwa ko abokin makauci. Jama'a a gyara makautaka,
a gyara yan uwanci, a gyara zumunci, a gyara makautaka, a gyara yan uwanci, a gyara zumunci. Wallahi duk mutumin da ya sake ya mutu ba zumunci, ko mun masallacinsa, ko mun sallarsa, ko mun zuwa juma'arsa, ko mun jan carbinsa, ko mun rawaninsa, in ba zumunci wallahi a bare zai tafi lahira. Allah ka kiyaye mu. In ba zumunci na gaya muku tun ana ran gini ran zane, ka sani ko mun sallaka ba fa kai sallah ba, ba fa kai juma'a ba, kawai shine musulunci. A'a, a zumunci ma akwai musulunci, a yanwanci akwai musulunci, a ainihin wato a zumunci akwai musulunci, a magotaka akwai musulunci. Magoci da ya ci ƙoshi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ka ci ka ƙoshi kuma magocinka ya kwanda yunwa, to wannan baya daga cikin imani. Manzo Allah ya ce falesa minna, wannan baya cikin manzon Allah. Da za a kwan ana ala samu ga annabi, ba ruwanka da makocinka, wallahi an ce amin kai ka ce ma amin, in ka ce amin wahala banza wahala wofi kai. Saboda haka makautaka mu gyara ta, yan uwanci mu gyara su. Akwai ma'amalatu, akwai ma'amaloli, akwai hurdodi za mu jajje a hankali, amma da a sani cewar tun da aka zo masallaci, shi masallaci gurin bauta ne, gurin da'a ne, gurin ladabi ne, gurin ya kamata ne, gurin bin Allah ne, gurin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. In aka zo su to karka ce wai kai kawai ka dingo da sallah, ai na samu juma'a na menene, wallahi rana ɗaya in ka sake rana ɗaya sai ka rusa juma'a ta ka ta shekara da shekaru. Kayan aikin bazara, Allah ka kiyaye mu. Don haka mu rike zumunci, mu rike yan uwanci, mu kalli musulunci. Ba kalli wane ya taba min rashin kaza ba, wane ya taba bai kyautan guri kaza ba, wane ya taba ci min iyaka gona ba, wane ya taba ci min iyaka gida ba, wane ya taba ci min rinfa ba. Ka yafe masa. Gonan nan ba za ka ɗauke ta ka tafi da ita kabari ba, ayyukan da kai kabari shine kawai za ka tarar da wannan yafiyar da ya kamata da zumuncin da ainihin makotakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yazalu jibrilu yusini bil jar, yace malaika jibrilu bai gushe ba yana taimun wasiya, yana taimun to Allah ya yana taimun wasiya da in bi ainihin wato makocina. In kuma makocina ya ce hatta a zan sa'uwar risahu, har ina ganin ma ko ma makocin nan zai gaje ni in gashe shi ne. Saboda me? Saboda ainihin makotaka suna jone. Don haka yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim raifahu. Haka ma bako, haka ku yan gari, ku da muke da ku a dan shahidin nan, ku da muke a cikin dan shahin nan, yau muna tare da ku, gobe muna tare da ku. In an ga bako a haffafa masa, in an ga bako a girmama masa, in an ga bako a girmama shi. In aka yi wannan girmamawar an girmama faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga lada ta girmama faɗar annabi, ga kuma lada ga shi kuma ka girmama bakon nan haka shi ma gobe in ka bakunci garinsu zai girmama ka, zai kambama ka, zai san cewar wani ne wannan. Amma lalle kada wani abu na jahilci ko na abu na shaidan, don shaidan da zuciya yau ka watsar da su. Ba shaidan kake bautawa ba, dama aduwwun lakum ne, haka Allah ya ce inna shaidana aduwwun lakum. Shaidan makiyinku ne, shi yake raba ku da makocinku, shi yasa yake raba ku da dan uwanku, shi yasa yake raba zumuncinku. Amma an ba ku wa shaidan ba, ku danna zuciyarku, zuciya ba ita kuke bautawa ba, Allah kuke bautawa. Ku bi ta, ku bi Allah, ku ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aminu billahi wa rasulihi, yake cewa aminu billahi wa rasulihi, yake cewa ku imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzansa. In kai wannan wallahi ka ci riba, ko ma ka mutu ba ko kwabo. Yanda yau aka hurawa kwandala wuta, aka hurawa kudi wuta aka hurawa ainihin kudi wuta. Kuɗi kurin, ina za ka kuɗi, ina ka je kuɗi, me ka je kuɗi, a neme su kamar ba za a mutu ba. Amma an zo wata gaba wacce za ta zama ta ainihin wato nura maka ficen Allah aka ce kuɗin,
can annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce kurin to ka duba annabi Muhammad azumunci, ka duba Allah azumunci, ka duba Allah a ainihin wato makautaka, ka ba Allah ainihin wato ainihin dukkan wata kauna wacce take musulunci, dan an ce innamal mu'minuna ikhwatu, ba ma wanda kuke uwa ɗaya ba, ba ma wanda kuke uba ɗaya ba, ba ma wanda kuke dan mazazar ba, ba wanda kuke yan mata zar ba, ba wanda kuke dan mace da dan namiji ba ma, ba wanda kuke a kakanku ɗaya ba, a wanda duk kuka haɗu ma in dai mumini ne ikiwaton, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yan uwa ne. Musulmi dan uwa mumini, dan uwa musulmi ne, musulmi dan uwa musulmi ne. Don haka muke godiya ga ainihin wato Allah da ya ba mu musulunci. Musulunci kadai ma ka rike shi da kyau, Allah ya ma baiwa. Musulunci ne za ka ganka da babbar rigarka da shakwararka da jamfarka har da rawani har ɗas, amma ainihin wato shi wani musulunci shi bai dama da shigar ba sosai, don ma dama ya ce wa ribat alaihim zillatu wal maskana. Don haka lalle musulunci wato ba karamin baiwa Allah ya mana da shi ba, shine za mu rike, shine za mu kankame, shine za mu kama, shine za mu ainihin samu tudun dafawa, shine za mu samu gurin hayawa, shine za mu samu tudun natsira. Musulunci kenan. Saboda haka wannan baiwa da Allah ya mana wannan gari na dan shayi, ubangiji da dukkan garuruwa masallatai sun yawaita, kuma masallatan suka yawaita, al'ummar da za su yi sallah su ma sun yawaita, suna ta ƙara yawaita. Kullum suna yau tagwaye, kullum suna, kullum ainihin wato can a ɗaura aure, a can a yi suna. Al'ummatai sun yawaita. Ga shi da can mun taɓa jin annabin da tun da ya zo duniya yake ta kira shekara 50,000, amma ba su rabin yawan iya cikin masallacin nan ba su rabi ba. Don iya cikin masallacin nan in ka kirga an fi 100, to shi bai samu mutum 50 ba, amma shekararsa 50,000. Amma gashi cikin masallacin nan gashi mun lullunka abinda annabi ya samu shekara 50,000. Kaga sai mai godiya, domin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya ce shi kansa ma zai yi tunkaho, ya ainihin wato ji girma, ya ji godiya ga Allah da yawan al'umma da Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa al'umman nan da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba karamin baiwa Allah ya mana ba, ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadin nan shine ake cewa nabiyul huda bahar nada sarimul ida sallallahu alaihi wasallama ke. Annabin rahama ne kuma annabin shiriya, kuma ga ainihin sahabbansa Allah ya kara musu baiwa. Sahabbinsa shine Abubakar Siddiq karramallahu wa radiyallahu anhu. Allah ya kara masa yarda a sayyidina Abubakar, farkon halifa, farkon da ya karbi halifanci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya ce ba zan yi ba, aka ce ina, ai sai ka rike. Ba zan rike ba, sai ka rike, yana kuka, sai da aka dora man nauyin shine halifa. Ya riga halifar duk duniya na musulunci, halifar da ta fi kowa halifanci. Ana nan sai na Abubakar Siddiq ya zo ya fama, ya kwaramniya da mani'in zakati da ahalin riddati, ya fama da su, ya yi fama, an kai ruwa rana da su. Su ahalin riddati sun ce tun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sun ban ma sallar, sun ban musuluncin, sun ma kyale manzan Allah ya tafi, to mun kyale musuluncin ma mun daina yi. To yi kenan su kuma ahalin mani zakati, su kuma dukiya suke duba, suka ce a tun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi mun daina ba da zakka, ba mai taba mana kwandara, mun daina ba da zakka. Sai da Abubakar ya zaga tunatar da su, ya ce kai wanda da yake bauta a Allah bai mutu ba, yana nan da ransa gashi hayyin la ya mutu ne. Wanda kuma yake bauta ya zama in bautar dan annabi Muhammad yake, annabi Muhammad to ya rasu, to saboda haka ya kenan. Kai sai tunatar da su, yace to Allah ai da kuke dan shi yana nan, Allah da kuke dan zakka yana nan, Allah da kuke yi da ainihin kuke bautawa, ainihin kuke bauta dan shi yana nan, to dan me za ku ce ku bari? To don haka lalle ko ku bauta masa
da ainihin limana ko ku bauta masa ko karhan ɗin ma. To shi kenan kuwa ya aka ɗebi kan sakali sai da aka yaƙi mani zakati ɗin nan, masu hana zakka sai da aka yaƙi kuma ahalin riddati masu juya baya suka ban musulunci. Shi sai da na abubakar sai da musulunci ya dawo ya daram ya daidaita. Shi ya sa malamai akwai aiki gare mu, malamai akwai aiki gare mu, mu tashi tsaye mu fito da lamari mu faɗa, mu fito da lamari mu bayyana, yara su taso akan alheri, manya su taso akan alheri. Shine cin riban mu, shine ainihin wato daurewan mu, shine ainihin ci gaban mu, shine ainihin hasken mu fi duniya wallahi. Saboda haka sai da abubakar yana nan yana yi har ya ainihin kau radiyallahu ta'ala anhu. Sai da ainihin aka ce sai da Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, sai da Umar kenan, Allah ba mu albarkacin su. Sai da Umar aka ce kai za kai halifa, ya ce ba zan iya ba, aka matsa ya ce ba zan iya ba, aka yi sai da aka matsa dai aka jibga masa nauyin nan ya ɗauka. Sai da Umar shi ma ya ta fama shi ma kafin su bi shi aka zo aka ainihin tabbatar da su. Sai da Umar ya abin nan, sai kuma aka zo kan sayyidina Usman ibn Affan. Sayyidina Usman ibn Affan wanda ainihin wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka ya bashi, Allah ya mata rasuwa aka sake ɗauka aka ƙara masa, ya zama ainihin sau biyu annabi Muhammad yana bashi ƴaƴansa. Shine ake cewa zin nuraini ma'abocin haske guda biyu, wanda ya auri ya annabi har sau biyu ai ya gama haske. Allah ba mu albarkacin su. Sahabbai ba karamin aiki suka yi malamai, mu rike sahabbai da kyau, mu bi su. Suna ake cewa khulafa'u ar-rashidina, suna ake cewa hasake mai girma ciyaman, bismillah sa mai girma ciyaman, tsohon ciyaman na riman gada kenan, Allah saka masa da alheri, marhaban da sanda zuwa mai girma ciyaman Ahmed Bello. Saboda haka alhamdulillahi ko a matso sahun farko ko yawwa dama ko muka bawa. Saboda haka alhamdulillahi ba karamin baiwa Allah ya mana da sahabbai ba, su ne wayanda aka haska musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun je yaƙi sun dawo da miki da ainihin suka da ainihin yanka da datsa, amma manzon Allah kafin su yi wanka ya ce kai kun zo mu sake fita wani guri da ainihin kafirai can sun sake kawo hari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa kowa zai ajiye kwanon wankan a tashi abu manzon Allah. Shine gashi yanzu sallah za ka yi kurin, alwala za ka yi kurin, kai sallah ka bi Allah, ka kwan kana bin Allah, ka kwan kana lafila, ka kwan kana tilawa Qur'ani, ka kwan kana ainihin dukkan a karmakallah. Bismillah na karmakallah. Imamu da'awa na hizba kenan na riman gada baki daya, Allah saka musu alkhairi. To saboda haka wato sun yi ba da gudunmuwa. To ga mai girma Halliru Danga ainihin wato dan majalisa, bismillah mai girma Halliru Danga sanda zuwa muna godiya da aka halarto mana wannan gari na mai albarka. Ba karamin ainihin wato murna muke ba da farin ciki wannan gari namu na dan shayi, da dukkan ma musulmi, da dukkan wanda ya makautace mu, da wanda ya halarce mu, da wanda ma ya zo, da wanda ma bai zo ba, da ainihin maza da mata. To alhamdulillah ba karaman ainihin wato murna muke taya kawo kanmu ba. Allah ya ƙara haskaka mana musulunci, Allah ya ƙara ɗaukaka mana addinin musulunci, inda duk musulmi yake Allah ya ƙara haɗa kawo kanmu. Sannan kuma nake gaya muku cewar sahabban nan, saboda nake gaya muku girman su irin wanda na sani a rubuce, wallahi akwai wa'yansu suna nan ta ƙarƙashin ƙasa suna ta karantar da mutane ƙin sahabbai, suna ta karantar da mutane ƙin sahabbai. A kula da su da kyau, ba kuma gaya muku za su yi ba, tafiya suke ta ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka muke ganin duk wanda ya zo ya taba mana sayyidina Abubakar za mu rabu da shi, ba musulmi bane na kwarai. Duk wanda ya zo ya taba mana sayyidina Umar ibn Khattab ba musulmi bane na kwarai. Duk wanda ya zo ya taba mana sayyidina Ali karramallahu wajhahu
ba musulmi bane na kwarai mu mi baya mu bashi mu duk wanda yazo ya taba mana sayyidina Usman ibn Affan ba musulmi bane na kwarai duk wanda yazo ya taba mana irin su Dalhatu ba musulmi bane na kwarai dukan akwai wanda suke cewa al-mubashirin bil janna su 10 to inda dama a islamiyoyin mu ma mu dora yara suna nakin su mu dai a islamiyoyin mu dai yaran da bai haddace Abubakar Umar Usmanu sanan Aliyu da sauran waɗannan bashiri na bil janna guda 10 daidai ne wanda bai haddace ba saboda mai girma honorable ayo gaba da Allah ku buɗa masa honorable bismillah sakatare ne na local government baki daya don haka sakatare ne na karamar hukumar rimin gada baki ɗaya bai kamata a ce manyan mu muke gaba su suke baya ba ai manyan mu su zama su ne a gaba mu a baya saboda ladabi shi masallaci ɗakin ladabi ne ɗakin ya kamata ne ɗakin biyayya ne ɗakin a san abin da yake ya kamata a san abin da yake zai zo ba ce masallaci ba a zo a dandangwara sallah kuran a tafi bane ba gurin a zo a yi sallah kawai an yi nan a'a akwai ladabi ku je Saudiya ku gani wanda Allah ya nufa ya je ɗakin Allah ya gani yadda ake girmama manya yadda ake kamba masu yadda ake karɓar su shugabannin ƙasa da ainihin ɗawafin da suke da waye duk wanda zai je zai gani haka raura haka sauran gurare za ka ga da ake girmama su dama can kuma shi musulunci haka yake yanzu duk in mun tare yin sallan nan muna bayan liman muna bayansa na'ibi na bayansa sauransu na bayansa saboda Allah yana nuna mana cewar lalle ne shugabanci sai da shi kuma ku ba shugaba goyon baya kuma ka duba ka gani yan yatsunka guda 5 ga su wanne ya fi girma wanne ne ya fi ainihin girma za ka ga wannan shi kuma shi kadai ma diya guda ne amma sauran na sufaddiya ne har zuwa ainihin daga wannan sababa da ainihin kinsaru da binsaru da sauransu duk wayannan za ka ji amma wannan shi kadai kuma ka rike da kyau ma kai a baka wata amsila a baka wani example kaga cewar wannan idan aka ce ba shi an cire shi za ka iya kama kota kai huda za ka iya kama kota kai noma za ka iya yin lauma daidai za ka iya kama cokali za ka iya ɗaukar ludai to ga mai girma nan bismillah Allah ga tamala bismillah Allah ga tamala limami Allah ga fata mala a shiga saffin arwal a matsa musamman na to ga sauna abin cika ba ma da cika ba wancan cika ba bismillah amma liman bismillah imamun lanjan na juma'a sun da zuwa Allah kuriya Allah saka da kai kuma bayan haka alhamdulillah saboda haka masallaci guri ne na ainihin bauta Allah na bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma masallaci guri ne na ainihin wato karantuwa kullum ka zo masallaci a yi hakuri ina mura kun san bakin kogi nake gani ga kogi kullum gida ina hangen ruwan kogi a yi hakuri ina dan mura kaɗan kuma ubangiji Allah ya sa a yi mana gada a kogin Allah ya sa a lafta mana gada a kogin nan amin ko ciyaman ko dan majalisa wata rana a bashi project na yin ainihin gada a bashi project na yin kwalta ya ainihin shigo a lafta mana kwalta ko sakataren local gamma ko sakatare na ainihin jiha ko sauransu ko dan majalisa a ce a zo dan sha a lafta gadan nan a kogin nan a rafin nan a zo an yi noman rani ya tafi da shinkafa to sannan ka san ainihin wato sallan nan hamsu salawat guda 5 ga ta ita aka zuba mana a hannayenmu ga ta nan in ka gani ga azur ga la'asar ga magarba ga azhar ga azhar ga la'asar ga magarba ga isha su 5 nan su aka zuba ma dan kakkaɗe mota su ne dai su 5 ga su in dai gari ya waye
kafin ka ce ina mai koko, kafin ka ce ina mai shayi, kafin ka ce ina mai kaza ka karya, buta za ka ɗauka, ka ji ladan ya ƙwalla kira in kai mai ƙoƙarin zuwa masallaci ne, ko ma ba za ka masallacin ba, ko ma da rana za ka yi sallah, za ka ɗau ainihin abin alwala ka tafi ka yi alwala, me za ka yi sallah. To sallan nan anya babu wani abu da ake za a yi ta da iƙama, ainihin wato iƙaman nan an sani malamai sun faɗa dai kafin a ce iƙama 15 ne farillan sallan nan. A farko an ce akwai da kolul waƙat, haduwar lokaci, domin yanzu ba za ka yi magariba ba za ka yi isha ba za ka yi la'asar ba a yanzu din nan, sai me sai da kolul waƙati, sai lokaci ya hadu. Lokacin nan ka je ka tambayi malamai, za ka ji lokacin sallar azhur, za ka ji lokacin sallar la'asar, za ka ji lokacin sallar magariba, za ka ji na isha. To mai girma ذلك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما